Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta zargi ƙasar Faransa da tsoma baki da kutse cikin harkokinta. Haka zalika za ku ji cewa Iran ta ce matukan jiragen yakinta guda uku suna hannun ƙasar Qatar. Haka zalika a daidai rahoton za ku ji cewa haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE ta zargi Iran da kai hari kan jirgin dakon man fetur ɗinta wato da ke mashigar Hormuz. Haka zalika Isra'ila ta ce ta kare harin da wato ya kashe mutum 11 ciki har da wato yara 3 a Lebanon. Masu saurare ku gyara zama domin jin waɗannan rahotannin labarai da muke tafa da su da ma wasu. Kamar yadda muke kawo muku rahotannin labarai a kullum kan abubuwan da suke faruwa wato musamman ma a gabas ta tsakiya. Bari mu fara da rahoton da ya batun cewa Iran ta zargi Faransa da tsoma baki da kutse cikin harkokinta. Ma'aikatar leƙen asirin Iran ta zargi gwamnatin Faransa da tsoma baki cikin harkokin cikin gida na ƙasar tare da wato yi mata kutse. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar ta ce yayin gudanar da bincike kan wani wato zargin kutse daga ƙasashen waje, jami'an sun gano wasu wato jami'an diflomasiyyar Faransa guda biyu a wani wato wurin taro na sirri da ake bincike a kai. Ta kuma zargi Faransa da wato ƙoƙarin kaucewa zarge-zargenta ta hanyar yaɗa bayanai a kafafen watsa labarai. Iran ta ce bayan an gano jami'an diflomasiyyar an miƙa su ga jakadan Faransa a Tehran ta hanyar da ta wato dace da dokokin diflomasiyya tare da yin gargaɗin cewa za ta ɗauki mataki idan irin wannan shiga cikin harkokinta ya ci gaba. Sai dai tun a watan Yuli, ministan harkokin wajen Faransa, Jean ya zargi jami'an tsaron Iran da keta wato kariyar diflomasiyyar bayan da aka tsare wasu ma'aikatan ofishin jakadancin Faransa na sa'o'i da dama wato domin yi musu tambayoyi. Haka zalika a ɗaya rahoton kuma Iran ta ce matukan jiragen yakinta guda uku suna hannun ƙasar Qatar. Wani kwamandan rundunar sojin Iran ya ce matukan jiragen yakin ƙasar guda uku wato suna tsare a hannun ƙasar Qatar, tare da kira ga kwamitin agaji na duniya na Red Cross da ya taimaka wajen gano halin da suke ciki a can ɗin. Brigadier Janar Muhammad ya ce matukan sun shiga hannu ne bayan jiragen yaƙi ƙirar Su-24 guda wato biyu da suka tashi daga wato Shiraz domin kai hari wani sansanin soji a Qatar sun fuskanci harbi yayin dawowa, lamarin da ya tilasta musu ficewa daga jiragen. Ya bayyana sunayen matukan a matsayin wato Jabbar Salihi da Abdulmajid Dashtaniyan da kuma Imran Bishroshian, yana mai cewa an kama su da ransu bayan aukuwar wannan lamari. Iran ta kuma zargi ƙasar Qatar da hana matukan damar ganawa ko tuntuɓar iyalansu tsawon watanni 6 duk da wato ƙoƙarin diflomasiyya da aka yi. Yayin da ta ce hare-haren da matukan suka kai sun haddasa gagarumar barna a wani sansanin Amurka da ke ƙasar ta Qatar. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE ta zargi Iran da kai hari kan jirgin dakon man fetirinta wato a mashigar Hormuz. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE ta zargi Iran da kai hari kan wani wato jirgin dakon man fetirinta yayin da yake ratsawa ta mashigar Hormuz a ranar Juma'a da ta gabata. Kamfanin dillancin labarai na UAE ya ce harin bai yi sanadin mutuwa ko jikkatar kowa ba, kuma wato an samu shawo kan lamarin. A wata sanarwa, ma'aikatar harkokin wajen UAE ta yi tir da kai hari kan jiragenta, tana zargin Iran da amfani da mashigar Hormuz wajen matsa lamba ga wasu ƙasashe. UAE ta kuma buƙaci Iran da ta dakatar da wato irin waɗannan hare-hare, tare da yin kira ga wato a buɗe mashigar Hormuz gaba ɗaya ba tare da wani sharaɗi ba. Rahotanni sun ce wasu jiragen kamfanin man fetur na Abu Dhabi guda biyu sun fuskanci matsala a mashigar wato a daren Alhamis. A ɗaya rahoton kuwa Isra'ila ta kare harin da ya kashe mutum 11 ciki har da wato yara 3 a Lebanon. Isra'ila ta kare sabon harin da ta kai a kudancin Lebanon wanda ya kashe mutum 11 ciki har da yara 3. Ofishin Firaministan Isra'ila ya ce an kai harin ne wato kan wani kwamandan Hezbollah bayan da wasu sojojin Isra'ila 3 suka jikkata a wani harin da aka kai cikin dare. Isra'ila ta kuma ce kwamandan ya yi amfani da iyalinsa
a matsayin garkuwar ɗan adam. Mai magana da yawun rundunar Doron Spillman ya ce hare-haren ya kamata su taimaka wajen fara tattaunawa mai ma'ana tsakanin ɓangarorin. Sai dai Hezbollah ta buƙaci Lebanon da ta dakatar da abin da ta kira tattaunawar wulaƙanci da Isra'ila, tana mai cewa za ta mayar da martani yadda ya dace. Shugaban Lebanon Joseph Aoun ya ce hare-haren sun aika da saƙo ƙarara game da zagayen tattaunawar da za a yi a nan gaba. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce har yanzu ba ta yanke shawarar komawa tattaunawa da Amurka ba. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Arachi ya ce har yanzu ƙasarsa ba ta yanke wata shawara kan komawa tattaunawa da ƙasar Amurka ba. Yana mai jaddada cewa tattaunawar da ya yi da Qatar da Pakistan ba ta nufin an fara shawarwari. A lokaci guda kuma shugaban Amurka Donald Trump ya yi ikirarin cewa bayan abin da ya kira shan kashin da Iran ta yi, zai ayyana mashigar Hormuz a matsayin mallakin Amurka, sai dai Tehran ta musanta batun. Jaridar Wall Street Journal ta rawaito wani jami'in fadar White House na cewa kalaman Trump wasa ne kawai. Trump ya kuma yi magana kan abin da ya kira mummunar barazanar tattalin arzikin Iran, yayin da shugaban kasar Masoud Pezeshkian ya yi gargaɗin raguwar kuɗaɗen shiga daga man fetur da kuma sabon hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. Harin Iran ya tilasta tsarin sufurin babban jirgin ruwan yakin Amurka. Harin makami mai linzami da jirage marasa matuka da Iran ta kai sansanin sojin ruwan Amurka da ke Bahrain ya tilasta tsarin samar da kayayyaki ga jiragen ruwan yaƙi na USS Abraham Lincoln da sauran jiragen Amurka a yankin, in ji jaridar New York Times. Jaridar ta ce harin ya lalata wani muhimmin wuri na samar da kayan aiki ga rundunar sojin ruwan Amurka da ke amfani da shi, lamarin da ya tilasta wa Pentagon ƙara dogaro da sansanonin Diego Garcia mai nisa domin tallafawa ayyukan jiragen ruwan. Rahoton ya ƙara da cewa hakan ya haifar da ƙarancin wasu kayayyaki da kuma ƙarin nauyi kan ma'aikatan jiragen ruwan da ke aiki a yankin. USS Abraham Lincoln ya shafe kusan watanni 9 yana wannan aiki, kuma ana sa ran USS George Washington zai maye gurbinsa nan ba da daɗewa ba a nan gaba. To masu saurare, waɗannan rahotannin labarai kenan da muka kawo muku da gabas ta tsakiyan kan abubuwan da yake faruwa kamar yadda kuka ji, inda dai babban jigon rahotannin labaran ƙasar Iran dai ta yi kira ga ƙasar Qatar akan jami'an nan na matuƙa jirginta da aka kama guda 3 wanda suke hannun ƙasar Qatar. Haka zalika UAE haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta zargi Iran bisa kai hari kan jirgin man fetirinta da ma zargin da ƙasar Iran ɗin ta yi kan ƙasar Faransa bisa kutse akan harkokinta na cikin gida, da ma batun da Iran ta yi na cewa har yanzu ba ta tsaida matsaya guda ɗaya ba kan ko za ta ci gaba da tattaunawa da ƙasar Amurka. To masu saurare, me za ku ce kan waɗannan rahotannin labarai? Ku ci gaba da bibiyar mu domin sanin abubuwan da ke faruwa. Ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode.